nan kuma su kiyayi bokaye da malaman tsubbu da masu sihiri. Billahi lazi in kuna alaƙa da su kuna ba su lasisi da dama suna cewa za su roƙi aljanu ƙasa ta samu zaman lafiya ko a yi ruwan sama, kuna yarda da hakan to Allah zai tarwatsa ku daga ku har su gaba ɗaya. Babu wata ƙasar da ta shiga matsala ta lalace sai sakamakon kafirce ma Allah madaukakin sarki da yin shirka da shi. Aljani ne zai taimaki Nijar, aljani ne zai sa ruwan sama, aljani bi Allah na tuba. Me ya gare shi aljani da zai yi wanda Allah bai yi ba? In jaraba ce da musiba, mutum ya fi aljani musiba da jaraba. Ko shakka babu aljani yana da wata khususiyata da Allah ya ba sa wanda bai ba mutum ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Yana ganin ku shi da mutanensa ta yadda ku ba ku ganin sa. Allah ya hore masa yin wasu abubuwa da gaugawa ko abubuwa dai na ban mamaki wanda ko bai ba ku ba, amma kuma Allah ya ba ku wasun wanda bai ba aljannin ba. Nawa ne daga cikin boka suke rike da aljannu sun yi ɗaruruwa suna aikensa suna musu hidima, kuma sa an aljannin bai kyauta ba a gama shanu babban aljanni ya ba shi kashi bai yi jagorancinsa ba. Mutum ba karamin fitina bane da kuke ganin shi. To kuma har a sa wani aljannu gaba su a yi ruwan sama, aljanni mai Allah na to wake shayar da ku ruwan sama? Aljanni ne. Ba abin kumiya bane a ce kasar da take da musulmi 100 ba ɗaya a ce wai an ba da lasisin 'yan buri su haɗu su yi taro da cewa za a roƙi aljannu a samu zaman lafiya. An lalace. Kuma ba abin da ke sa aljani ya rena mutane sai kuna ba shi ga dama, ko ba haka ba? Dan da suka rika roƙon aljani ne lokacin da, kamar da suratul jinn ta bada labari, fazaduhum rahaqa. Haka yin sa aljanu suka samu fawa da dama suna ganin cewa tsare na ma mutane. Dan haka kiyaye wannan, a tabbatar da tauhidi. Yadda kullum halsunan ku ba sa gushewa kuna cewa Allah ya yi kaza, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo agajinsa, Allah ya tsare ba ai kaza ba, ku riƙi Allah nan ku saki bukaye da malaman tsubu ku yi al'amarin gaba. Wannan shine gaskiya. Dan haka Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu, ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sauran ƙasashe makwabtan mu irin Najeriya muna ganin abin da ke faruwa cikin ta. Wallahi muna damuwa, muna jin raɗaɗi a cikin zukatanmu, ba mu da magani sai mu kai kukan mu zuwa ga Allah. Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kawo musu canjin rayuwa. Allah ya jaye musu raɗaɗin da suke ji na wahalar rayuwa, kawo musu sauƙin rayuwa. Wanda 'yan bindiga suke wahalar rawa da wasu wanda aka kashe, Allah ya gafarta musu. Allah ya yafi musu kurakuransu, ya raba su da sharin 'yan bindiga. Su 'yan bindiga ma Allah ya shirye su masu shiri bai. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.